Fatima saurari batun da za na furta, cikin zuciya akwai labari. Fatima baki an fi san faɗin alkairi. Fatima sabon zuciya ne zan bayyana. Fatima ki amshe shi karkice babu guri. Fatima ni daga ninki zuciya ta harba, bakina ya kasa furta wannan kulli. Fatima amma zan faɗe shi yanzu a waka. Fatima duk maganar da zan yi to sai ki rika. Fatima dan da ganin ki zuciya ta yi saka. Fatima dalilin ki ne na je ni masaka. Fatima ki karɓe ni zuciya ta huta. Fatima duk burin da ke cikin raina. Fatima bai wuce a gida ne yanzu ki huta. Fatima zauna. Na faro da zantukan soyayya, na tabbata akan soyayya ne, wasu har ma akai su kwanacin makabarta.